alaikum guys. Insha Allah complete video na yanda za ku yi testnet na Pharos network. So a gurguje kuma domin yin shi cikin sauri haka ba tare da ɓata lokaci ba, kai installing na OKX ko kuma Bitget wallet saboda extension zai ɗan baka ciwon kai. Da extension ɗin yanzu ya zama abin da ya zama. So already ina ciki ne ma. Ga link na testnet ɗin nan guraren, maybe zan sa muku shi a description na video nan ko a comment insha Allah. So akwai abubuwa da yawa da ake a cikin shi bayan ka yi connecting na wallet ɗinka nan guraren. Yauwa za ka yi connecting na social media account ɗinka na Discord da Twitter. Sannan bayan ka yi wannan akwai inda ake claiming faucet a guri uku. Yauwa, so guri na farko da za ka claiming faucet za ka clicking here. Daga nan za ka clicking na kan home. Yauwa, daga nan gurin za ka zo ga gurin da za ka yi receiving na faucet ɗinka nan gurin. So still yanzu ina da some 9 hours and 49 minutes wanda ya rage min in ƙara karɓan faucet. Suna ba da 0.2 Pharos duk 24 hours. So za ka saka wallet address ɗinka a nan sannan ka anshi wannan faucet ɗin. Sannan guri na biyu shine a jikin wannan Zen wannan dex ɗin da suka sa wadda ake swapping wannan Zenith nan. So in kai clicking a kanta, nan ma ana karɓan faucet na USDT da na USDC. Yauwa ga gurin nan. Shi ma yana yin 24 hours ne, already na karɓa gaskiya ba zai yi ba yanzu. So kawai idan ka zo za ka saka address ɗinka ko kuma automatic ma zai hau. You can request it every 24 hours. So that is za ka iya karɓa USDC ko kuma kai clicking ka karɓi USDT gashi nan. Daga nan za ka yi following ɗinsu a Twitter. Daga nan sai ka connect sai ka receiving na faucet wanda su baka. Sannan sai guri na uku wanda shi ma insha Allah zan sa muku bidiyon shi a wannan ƙarƙashin wannan bidiyon. Akwai wani Zen faucet menene? Zan sa muku link na website ɗin a nan gurin. Suna ba da faucet na different abubuwa ne ma gaskiya. So za ka yi creating account. Already na yi creating account, zan yi login ne yanzu insha Allah. Okay. Yauwa za ka yi wannan sliding ɗin shi wannan abun already kun gani. So daga nan za ka danna login. Yauwa, so kun gani enter your wallet address. Zan saka wallet address ɗina, zan zaɓi network ɗin da nake so a bani faucet ɗin shi. Gashi nan yana kan Pharos ne already. Kana son na Ethereum ne, Solana, Pharos, menene wannan Juve ko menene. Send me 0.2 Pharos. So suna ba da 0.2 ne duk bayan 24 hours. Za ka saka address ɗinka su baka. Shi ne already na yi collecting. Kun ga guri nawa kenan? Guri uku. And again na manta da wani gurin kuma suna ba da wannan faucet ɗin. Ina jin guda ɗaya ne masu ke bayarwa. Shi ne I think in ban manta ba, ɗazu na yi shi ne. Na manta ko ina ne, tabbas dai suna ba da suna ba da 1 Pharos ne masu ke ba da. Sannan kuma akwai inda za ku je ku claiming a cikin Bitget. Kun ga claim more test tokens on Bitget. So if you click on this on here, so nan ma zai ɗauke ka ya kai ka cikin Bitget. In kuma already da Bitget kake kaga already kana ciki za su baka faucet. Su kuma 0.3 suke bayarwa faucet ɗin. So bari mu fara try na swap. Kun ga akwai abubuwan da suka saka on chain tax wanda mutum zai riƙa yi yana ɗan maimaitawa yana yi sosai. Kun ga akwai swapping, sannan akwai kuma providing liquidity kana sawa kana removing. Sannan kuma akwai send to send wanda za ku riƙa tura ma abokananku. Sannan kuma a wannan send to send akwai on chain, akwai kuma via social media account. Wannan on chain ɗin shine wanda mutum zai baka wallet address ɗin shi ka tura mai.
direct zuwa wallet address. Shi kuma wannan biya social media ɗin nan shine wanda mutum zai baka username nashi na Twitter ko kuma email ɗin shi ka tura mai shi wannan Pharos token ɗin. Wannan kuma inviting friend ne. So shi kuma wannan duk zan gwada muku shi ɗaya bayan ɗaya. Wannan Pharos Identity Service ne, like irin ENS kenan, Ethereum Name Service, irin like domain name na network ɗinsu. So su kuma wannan duka ina tunanin Mayev suka saka su. Ga kuma wani NFT ne wanda shi one time tax ne, wanda da kayan minting ɗin shi yana costing ɗin 1 Pharos ne. Sannan za ka yi minting ɗin shi. So bari mu fara daga kan wannan swapping ɗin na farko. Za mu clicking akan shi. Wannan Zenith Finance na Pharos ɗin. Already kai connecting wallet ɗinka na yi. So zan yi selecting in token. So nan ana buƙatar ka ɗan jajjaraba saye da sayarwa, ka saya ka saida na wannan token ɗin da suke a nan gurin. Amma wannan biyun kamar ba sa yi gaskiya saboda ban yi da su ba. Sai dai USDT nan, USDC da normal Pharos ɗin da kuma wrap Pharos. So let me try to swap on USDC and USDT. Okay. Let me max it all. I will click on swap now. Confirm swap. Okay, confirm. Wani lokacin wannan tana ɗan ba da ciwon kai, wannan Zenith ɗin, so amma ita ma dai tana yi shaf. To kun ga yanzu na yi swapping between USDC and USDT. So I will swap again from USDT to USDC. So wannan shine za ku ta maimaitawa. Shine on-chain transaction ɗin da su suke a testing network ɗin da sauransu. So za ku ta canzawa daga wannan coin ɗin zuwa wannan ku saya ku sayar. Shine on-chain transaction ɗin da su suke. So ana yi akai. Daga nan kun ga muna da kasuwanni guda biyu na saye da sayarwa. Yauwa yanzu sai mun jarraba wannan Zenith ɗin. So za mu koma kan wato waccan ɗaya exchange, waccan ɗaya DEX ɗin tasu ta wannan Pharos swap ga ta nan gurin ta biyu. So ita ma duka dai abin iri ɗaya ne. Just a swap ka saya ka saida. Swap from this token to this token. So let's swap from USDC to WBTC now. Okay, let me choose one again. Quite not available. Maybe so maybe it is a problem from the network. Quite not available, but it's going to be normal. Ana ɗan samun na problem ɗin in ka zo yi, saboda dama amfanin testing na network ɗin kenan. Kun gani kamar zai yana ƙara fetching menene price. Amfanin testing na network ɗin kenan duk saboda guje ma irin wannan problems ɗin. So zai yi, in ka zo yi zai yi yauwa. To kun gani yana ƙara yin trying. To kun gani ko? Yauwa, to za mu confirm na swapping ɗin. Abin is so simple. Kawai dai ana ba kun ga swapping is already completed. So just za ka yi musanya tokens ne daga wannan token ɗin zuwa wannan token ɗin. Za ka yi ta musanyawa, kana yi kana maimaitawa. At least a kan kowane ana so ka yi kamar sau 100 haka. Ka yi ka fita. Yanzu kun ga na yi wannan kun. So yanzu za mu koma mai kuma providing liquidity akan wannan. Providing liquidity musamman akan wannan Zenith ɗin yana ɗan ba da ciwon kai sosai gaskiya. Shi ya sa ma ba mai da hankali ba. So bari dai za mu yi. Amma bari in fara da na Pharos swap ɗin. Okay, now you click za ka yi choosing na full
daga kan wannan na farkon har zuwa inda kake so ka tafiya. Ka zaɓi wanda yake da ɗan TVL mai ɗan yawa haka, total value lock yake ko. So kun ga wannan na farkon dai, let me try to add, but ku kalla pairs ɗin USDC ne da USDT. So idan bani da USDC da USDT, so kun ga ina da buƙatar in yi swapping, in sami USDC na da kuma USDT ɗina. To bari in duba mu ga. Ina da USDC, so what of USDT? So bani da USDT, to bari in yi swapping, in same ta ita ma. Ya kasance ina da ita ma ko ya ne, inda za mu provide liquidity sannan mu yi removing. Network yana ɗan bada problem, network ɗinsu. Yauwa, za mu yi swapping domin mu je mu provide wancan liquidity ɗin. To duka dai duk abin da za ka yi it count. Transaction ko ya kai swapping za a sa shi cikin lissafi, yauwa ko me kai za a sa shi a cikin jerin transaction ɗin da kai. So za ka yi clicking on add, yauwa. Za ka zo nan gurin ka saka amount na abin da kake so ka yi adding akan liquidity. So sannan price ɗin USDC da USDT a nan ba ɗaya bane ba. Saɓanin yadda muka sani kusan za ku ga ɗaya ne. Misali nan ka na sa, misali in saka 40 USDC. To kun kuma a nan ta zo a mai a 120 USDT, wanda kun ga shi abin ya zama wani iri. Inda kun ga sun sa current price 1 USDC is equals to 3 USDT. So just abin da ya kamata mu shi ne, let's click on 50% of this. Oh God. So yauwa 25% kun ga yayi daidai kenan da wannan wanda muke da shi da wannan. So za mu yi adding. Yauwa kun gani liquidity added. So yanzu za mu yi removing liquidity, wanda shi ne dama dutin kawai. Kun gani add remove. So shi ne kawai abin da dama aka yi removing 100% of what you added on the full. Okay. Wannan shi ne abin da za ku riƙa yi kuna maimaita. Ku sa ku cire, ku sa ku cire, ku sa ku cire. Abin is so simple. Kun gani remove liquidity submitted. Shi kenan nayi. So now bari mu je abu na gaba. Shi ne kan wancan Zenith swap. Ita ma mai adding liquidity akan ta, duk da dai gaskiya nata yana da ɗan wahala. Bari mu ga. Yauwa. Zan yi clicking on this. Kun ga yanzu haka bani da active pool, amma dai ina da close pools wanda na yi ɗazu. Da na saka su biyu kawai na yi. You click on this new pool. Yauwa. Then here you will select a token, like let's select one USDC. So okay, here you will choose, za ka zaɓi ko ne ma wanda kake so ka zaɓa a nan gurin. Best for stable pairs, best for most pairs, best for exotic pairs. Zan zaɓi wannan na farko. So a nan gurin ultimate 0.1. So kamar dai ba sa hawa duka gaskiya. Dole sai dai ka yi adding guda ɗaya. Kamar yadda na gani ban sani ba. Za ka jira shi wannan network ɗin ya ɗan gama shirmen shi. Kamar yadda na ce muku tana da ɗan abubuwa a kanta. Ita wannan Zenith Finance. So ba kamar wancan Faro swap ɗin ba, ta fi sauƙin yin komai da komai.
Bari ba za mu ɓata lokaci kan wannan ba, bari mu wuce gaba. Sauran abubuwan dai in ya buɗe ya wuce za ka gani yadda za ka yi adin ɗin shi. Kamar yadda dai na yi wancan na faro swap ɗin shi ma haka yake. So za mu je kan send token to anybody. So gashi nan biya on chain, in ka danna kai clicking na send za ka saka amount, sannan ka saka address na wanda kake so ka tura ma misali. Bari in jarraba samun address na wani misali kamar a ina. Bari in duba Facebook in ɗauki address na wani haka. Irin yauwa. So for example kawai random address na wanda mutane suka ɗan yi transaction ba. Bari in ɗauki na wannan. Yauwa. In sa amount, sa 0.001. To. Nan ƙasa zan saka address ga ta nan nasa. And then na send, in yi confirming transaction shi ke nan. Yauwa. Kun gani send successful shi ke nan ya gama. To sai kuma wannan send via social media account. Shi kuma in ka danna shi. Yauwa. To kun gani nan gurin inda yake. In za ka yi clicking on nan gurin, za ka zaɓi ta ina kake so ka tura mata. Gashi nan wani write note, wani Google account, email kenan, TikTok account, AX username. To duk wanda ka zaɓa like let me try to send on the email. Bari in saka wani email na. Misali ace zan tura 0.001. So zan senda. Shi ma zai yi successful. Za ka yi confirming transaction shi ke nan ka tura. Kun ga ya tafi shi ke nan. So sai abu na gaba mun gama wannan send to send ɗin. Abu na gaba shine like za mu yi, wannan inviting friend ba wani abu ne, just copy link ne ka tura ma friend ɗinka. Wannan Pharos Identity Service ɗin yana da matuƙar muhimmanci ka yi shi, ka ƙirƙiri domain names like kamar guda 100 shi dai za ka ɗan ci lokaci. Yauwa. Za ka yi searching na username wanda kake so ka yi register shi a nan gurin. So bari mu yi, akwai wasu wanda an riga an yi register su. So in ka danna ka ga ya samu unavailable, so ba a yi register shi ba kenan. Ya nuna maka available kuma shine an yi register shi. Yana ɗan bada ciwon kai shi ma anan. So bari in jarraba yin searching ɗin ɗan Bello kun ga. Ko akwai wanda ɗan Bello. Duk wannan da kuke gani wanda na yi register su ne. To kun gani dai har yanzu nan ba ya ƙi fitowa. Ko network ɗina ne ko waya ta ce ko abin da ya sai a hankali. Masu system su za su fi jin daɗin yin abubuwa. Zan so in nuna muku wannan saboda it's very important.
Kunga ya taho dani kuma wani wajen inda ba nan ne ba. Network ɗin nan.